أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Da farko muna taya al'umman musulmi murna na zagayowar rana da aka haifi ɗaya daga cikin ahlul bait alaihimus salam, wanda yake ɗaya ne daga cikin a'imma ko kuma imamai na shi'a imamiyya, wato Imam Muhammad al-Jawad, wanda yake shine imami na 9 daga cikin a'imman shi'a alaihimus salam. Kamar yadda ruwaya ta zo, ɗaya daga cikin ruwayoyi sun nuna an haife shi ne ranar 10 ga watan Rajab, wato a shekara ta 195 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma shakhsiya irin wannan tana da ɓangarora da za a iya kalla da yawa, waɗanda in ana so a tattauna dangane da ita, musamman kasancewan shi ɗaya ne daga cikin jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya kuma daga cikin waɗanda suke shahararru, waɗanda kuma suke sanannu a ilimi a wajen ɓangaren sunna da kuma shi'a. Amma abin da muke so mu ɗan yi magana duba da wannan munasaba ɗin, wato shine usulubi da shi Imam Muhammad al-Jawad alaihi salam ya bi a lokacin imamancin shi. Kuma in muna so mu san usulubin da ya ɗauka, to ba makawa kuma mu san ƙalubalen da ya fuskanta, saboda sau da yawa usulubi yana canzawa ne ko yana samuwa ne duba da yanayi da kuma ƙalubale da shi mutum ya fuskanta. Imam alaihi salam ya fuskanci ƙalubale daban-daban, wato daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta akwai ƙalubale na siyasa, za a ce, saboda lokacin da Imam Ali bin Musa Riba, mahaifin shi kenan, aka shahadantar da shi a Khurasan, wato a Iran kenan yanzu, sai ya zama na cewa lokacin shi yana ɗan shekara 7. To kuma mun san yadda mutane suke kallon a ce kaman manzo ko kuma magajin manzo ko ma wani malami a ce yana da ƙananun shekaru, haka za ku ga kaman ba a saba irin wannan a ɗabi'a ta mutane da kuma society ba. Saboda haka sai ya kasance mutane sun kasu biyu, wasu suna ganin cewa lallai shi imami ne kuma ya cancanta a yi mashi biyayya, wasu kuma suna ganin a'a, ai yaro ne, ƙila akwai wani imami wanda yake ba shi ba. Duk da cewa akwai ruwaya daga ɗaya daga cikin sahabban Imam Riba alaihi salam, wato Safwan bin Yahaya, wanda sananne ne a ilimin rijal, ya tambayi Imam Riba alaihi salam cewa wane ne khalifa a bayan shi. Sai Imam Ali bin Musa Riba ya nuna Imam Muhammad al-Jawad tun a lokacin ma yana ɗan shekara 3. Saboda haka su waɗanda suke makusanta kuma mabiya na haƙiƙa ga Imam Riba, wato sun san cewa ɗan shi Imam Muhammad al-Jawad shine wanda yake imami a bayan shi, kuma ba sabon abu bane duba da cewa hatta Annabi Isa alaihi salam an bashi annabta tun yana ma a tsimman goyo, kamar yadda tarihi ya tabbatar mana. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin ƙalubale da Imam Jawad ya fuskanta, wanda daga cikin waɗanda suke 'yan shi'a da waɗanda ba 'yan shi'a ba sun fuskanci wannan matsala ɗin. To bayan shahadan Imam Riba, sai ya zama Ma'amun, wanda yake shine khalifa a wancan lokaci ɗin, ɗaya daga cikin khalifofin Abbasiyawa, sai ya taso ya dawo garin Baghdad da zama. To wannan kuma idon shi yana akan Imam Jawad, saboda haka sai ya ɗauko shi ya dawo da shi kusa da shi. Wani ƙalubalen da ya fuskanta sai ya zama cewa alaƙar shi da Ma'amun, kamar shi Ma'amun yana ƙoƙarin, duk da shi ya kashe mahaifin shi, amma yana ƙoƙarin kuma ya nuna ma mutane kyautatawa da karamawa da yake ma Imam Jawad alaihi salam, ta yadda ya kusanto da shi zuwa gare shi, kai har sai da ma ya aura mashi 'yar shi. To wannan ne yasa wasu daga cikin Abbasiyawa suke ganin kaman abin da ya faru na Imam Riba, cewa Ma'amun ya sanya shi a matsayin waliyul ahad, wato idan ba shi zai gaje shi, to suna jin tsoron kada ya zo ya maida wannan khalifanci din zuwa ga Imam Jawad alaihi salam, saboda gashi ya ma aura mashi 'yar shi ko kuma yana shirin aura mashi. Saboda haka suke tuhuman cewa ai wannan yaro ne wanda bai ma san me yake ba, kamar yadda suke cewa,
sai shi kuma Ma'mun ya ce masa a'a wannan ya san me yake yi kuma ɗaya ne daga cikin ahlul bait waɗanda suke masu ilimi, wanda a wannan lokacin ne ma aka haɗa malamai har ya zama sun yi munazara da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna a wancan lokaci ɗin wanda ake ce ma Yahya bin al-Aktham dangane da wata shahararren mas'ala ta hukuncin wanda ya kashe abun farauta a cikin wato yana da harami, ya sa ihrami kuma ya kashe abun farauta. Sai ya zama imam ya kakkasa mas'ala ɗin ta yadda hatta shi kanshi wanda ya tambaya ɗin sai da ya kasa fahimtan dama ashe haka al'amarin yake. Saboda haka shi ma akwai wannan ƙalubale ɗin da imam ya fuskanta ta fuskacin Ma'mun, irin yadda ya ringa mu'amala da shi ta yadda wasu na nesa ba za su fahimci haƙiƙanin abin da yake faruwa ba. Sannan kuma banda wannan imam ya fuskanci ƙalubale na society wato mujtama ɗin da yake rayuwa, saboda su kuma kalifofin wancan lokacin sun yi amfani da wannan dama ɗin ta yadda wato suka dinga nuna ma mutane kamar cewa babu wani abin da ke faruwa, ba wani abu mai kama da cewa ko suna so su ƙwace kalifancin ahlul bait alaihimus salam ta hanyar kyautatawa, amma kuma a haƙiƙanin gaskiya ba haka bane. Saboda haka wannan ma ya sa shi kanshi society ɗin ya karkata zuwa ga su kalifofi ɗin ta yadda ɓarna da fasadi da kuma zalunci suka yaɗu a wancan lokaci ɗin. Saboda haka irin waɗannan ƙalubale ɗin da imam ya fuskanta tun daga kasancewan shi imami mai ƙananan shekaru da kuma yadda shi khalifa ɗin Ma'mun kenan a wancan lokacin ya ringa mu'amala da shi da kuma yadda society ɗin ya kasance, to wannan ya sa imam ya fuskanci ƙalubale sosai. To shi kuma imam da hakan ta faru dole akwai usulubi wanda zai ɗauka domin fuskantar irin wannan yanayi ɗin. Daga cikin usulubin da ya ɗauka wato a irin wannan yanayi ɗin dole ya ɗauki usulubi na hikima, ko ba haka ba, saboda shi khalifa ɗin ya riga ya nuna akwai wata kyakkyawan alaƙa tsakankaninsu, don haka ko me wasu za su ga ai ƙila imam ya ma riga ma ya bi wannan khalifa ɗin ne ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka sai ya ɗauki usulubi na hikima wajen ƙin sallamawa ga wato shi wannan khalifa ɗin wanda yake kuma azzalimi ne a wannan lokaci ɗin ta hanyar usulubi wato mai kyau da kuma hikima, da kuma ta hanyar wayar da kan al'umma akan cewa wannan abun fa da yake faruwa kada su ɗauka cewa wai daidai ne, wannan baya mai da wannan al'amari ɗin ya zama daidai. Da kuma daga kuma cikin usulubi da imam ya amfani da shi, duba da cewa ana kusan tsare da shi ne kuma ana kula da shi sosai, wato kula ta hana motsawa. Saboda haka sai ya amfani da nizami na wikala, wato ta yanda ya sanya wakilai a garuruwa da kuma mahallai waɗanda yake akwai 'yan shi'a, saboda ya zama suna isar da saƙonni waɗanda suka shafi hukunce-hukunce na shari'a da kuma kawo tambayoyi zuwa ga imam ta hanyoyin da shi imam da kuma waɗannan sahabbai ɗin ya kasance suna da su domin haɗuwa. Sannan kuma imam ya yi amfani da duk lokacin da ya samu wata dama abubuwa suka ɗan lafa, to yakan koma garin Madina, nan ma yakan je ya bayar da ilimi ya kuma ƙara tunatar da mutane ya kuma wa'azantar da su. Ƙari akan haka kuma wannan usulubin ko kuma wannan hadafi ɗin da kuma wazifa ɗin a matsayin shi na imami wanda yake kamar ci gaba ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato na isar da saƙo na kuma kiyaye shari'a na kuma bata kariya, imam alaihi salam ya ɗauki wannan usulubi ɗin ta yadda a tarihin rayuwar shi zamu ga yayi munazara da dama tare da malamai, ya kuma karantas yadda aka samu wato ɗalibai waɗanda ake ce ma marwaita hadisai, waɗanda ana lissafa su daga cikin sahabban shi waɗanda suka ruwaito hadisai daga gare shi. Kuma duk da wannan wato tsanantawa ɗin da takurawa ɗin, kuma imam ba wai ya rayu ba wai ya yi tsawon rai bane da wato ba wai ya ɗauki rayuwa bane mai tsawo a gabaki ɗaya rayuwar shi, amma dai hakan ya ba shi dama a irin wannan yanayi ɗin ya yi amfani da waɗannan usulubai ɗin. Kuma kamar yadda muka sani dai su a'imma tun daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ya zuwa sahibul asar wa zaman ajallahu ta'ala farajahu sharif, za mu ɗauka kamar yadda sayyid al-qa'id yake cewa kamar mutum ƙwara ɗaya ne, wato mu a wajen mu kamar wani mutum ne ƙwara ɗaya, kawai yanayi ne yake sawa sai ya zama cewa abinda wannan imamin yayi a gaba shi wancan imamin yayi ba. Saboda haka nafsin abinda dai manzo yake akan shi da kuma sauran a'imma, to shi ma imam Jawad alaihi salam akan wannan yake, ko ba haka ba, kawai yanayi ne in ya bada sai ya zama yayi amfani da wannan damar yayi kaza, in bai bada ba kuma yayi amfani da wannan damar.
musamman ma kuma tunda su kalifofi a wancan lokacin suna jira ne a samu wani motsi ko yaya su yi amfani da wannan daman ya zama sun kashe a'imma alaihimus salam. Kuma duk da hakan ma dai bai hana sun kashe su wato sun shahadantar da su ta hanyar ba su guba ko wani abu mai kama da wannan ba. Sannan daga cikin abubuwan da za mu ɗauka dangane da darasi wato na usulubi ko kuma ƙalubale da kuma yadda imam ya yi rayuwa, za mu fahimci cewa duk da wannan tsanani ɗin, cewa to duk fa tsanani, duk kuma yadda al'amura suka cakuɗe, to ga waɗanda suke masu da'awa, ga wanda kuma suke kira zuwa ga haƙiƙa da gaskiya, to babu makawa dole su samar da wasu hanyoyi waɗanda za su isar da saƙo. Ba zai a ce shikenan saboda al'amura sun cakuɗe ko kuma al'amura sun rincaɓe sai kuma a ce za a zauna haka ba. Wato dole ne a samu wasu hanyoyi ɗin, kamar yadda zamu ga shi ma Imam alaihi salam ya yi amfani da wannan dama ɗin, ya samar kamar da nizamin wakala da kuma wato zuwa Madina da yakan yi ya je ya ba da ilimi ya kuma amsa tambayoyi da makamantan wannan in ya samu wani dama ɗin. Sannan kuma abu na biyu, wasu yanayoya ko ba haka ba, da kuma wato wasu matsayoyi ba za su sa wato al'amura su tafi yadda ya kamata ba. Wato abin da nake nufi, ba zai yi mu ce bari mu yi matsaya ko bari mu tsaya ba har sai in makiya ne sun yunƙuro sannan mu kuma mu ga me zamu yi. Wani lokacin dole ne mu ma mu yi ƙoƙari mu saci ido, wato mu sauri mu kai inda za mu kai ta yadda kafin maki ma ya ankare ka yi abin da za ka yi. Wanda kuma shi ma imam idan muka lura kamar yadda muka ambata ya yi amfani da wannan dama ɗin, wato sai ya zama na cewa ba za ka jira ba ne sai an ce maka kula ne sannan za ka ce cas. Wato mutum zai riga zai fara aikin shi ne kafin ma shi maki ya ankare da makamantan wannan. Sannan kuma wato wani abu wanda za mu lura da shi a rayuwar imam shine daga cikin aibin da ya faru, za mu ga cewa su waɗanda suke mabiya, wasu daga ciki kenan, kamar ba ma su san daraja da kima da mahimmanci da tasirin imam ba. Wanda shi Ma'mun wanda yake khalifa wancan lokacin ya ma fi su sanin matsayi da kuma mahimmanci da tasirin imam. Duk da shi ba wai ya kama shi ya tsare shi bane ko ya kusanto da shi kusa da shi ko ya ba shi aure bane saboda a'a kila wannan matsayi din da daraja din. A'a shi domin ya lalata wannan ne. Saboda haka su kuma mutane ko in ce waɗanda suke mabiya musamman ga shi imam, to su ya kamata su fi sanin mahimmancin shi da amfanin shi da tasirin shi, su kuma su yi ƙoƙari ya zama sun tsare shi kamar yadda shi ma kuma khalifa Ma'mun yake ta ƙoƙari, wato ya zama na cewa ya sawo imam a tare da shi, kuma ba wai dan yana son wannan amfanin ba, a domin dai ya ƙara lalata al'amura ɗin, tun da shi ya san in aka bar imam abin da zai iya yi. Saboda haka waɗannan dai su ne abubuwan da za mu iya duba da kuma ƙara la'akari da su dangane da abubuwan da muka ambata dangane da rayuwar imam Muhammad al-Jawad alaihi salam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko na koyi da su da kuma biyayya a gare su, wato shi imam da kuma iyayen shi da kuma ƴaƴayen shi waɗanda suke a immatul huda alaihimus salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.